Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Wanda idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha ta mu, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta kararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryen mu zarar mun dora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matukar taimaka mana sosai da sosai. Dan Musa, lalle Dan Musa arzikin mawaƙi ne wanda kuma yake waƙoƙi masu nishaɗantarwa, masu kuma faɗakar da al'umma, masu harshen damo a cikinsu. Dan Musa ma ya taƙarƙare a wannan lokaci ya kawo mana wata waƙa mai suna Ni da ke, wanda wannan waƙa an yi ta ne a wannan shekarar, kuma a yanzu haka za a sake ta ne 15 ga watan Jun, wanda a yanzu haka masu sauraron mu suna nan suna dakon wannan sabuwar waka ta Dan Musa wacce zai saki, wanda ya kwana biyu bai saka mana sababbin waƙoƙi ba, wacce shi kadai, sai dai wacce ya fitin. To a yanzu haka wannan waka shi kadai ya yi ta, sannan kuma za mu sa muku irinta domin ku ji ku dan fara tabawa kafin ta zo ita din. Wanda kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta kararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryen mu zarar mun dora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta liking domin ita ma tana matukar taimaka mana sosai da sosai. Kamar yadda kuka sani, shi dai wannan babban mawaki mai suna Dan Musa, wanda ake mai lakabi da dodon waka. Gaskiya yakan yi waƙoƙi masu daɗi, wanda a yanzu haka yana da mutane fiye da yadda ba a tunani, wanda ta nan ne ya zarce wa sauran mawaƙa, saboda shi waƙoƙinsa ba wai yanayin waƙoƙi ne irin waɗanda sauran mawaƙa suke yi ba. Waƙoƙi ne waɗanda sai an tace su, sannan kuma akwai harshen damo a cikinsu, akwai maganganu masu faɗakarwa, sannan akwai maganganu na Hausa a cikinsu, wanda shi yakan yi waƙoƙi ne tare da ma'ana, kuma ya ƙare sa a ƙarshensa da ma'anarsa. Saboda akwai sauran mawaƙa waɗanda za su ɗauko waƙa kawai su yi ta karabiti ba tare da sun faɗakar ba, ba tare da ka gane ina ta dosa ba, kuma ina ne farkonta ina ne ƙarshenta ba. Wanda shi Dan Musa baya irin wa'innan waƙoƙin, zai ma waƙa za ka gane farkonta, kuma za ka gane inda ta dosa, kuma har ka gane ƙarshenta. To a wannan ne shekarar ya ce to bari ya yo mana waƙa guda ɗaya domin mu ji mu saurara, sannan kuma ya faɗakar da mu, sannan kuma ya wa'azantar da mu a cikin kalmominsa wanda yake sawa a cikin waƙoƙi. Tabbas Dan Musa ya yi fice a cikin manyan mawaƙa, sannan kuma wasu suna jin yanayin waƙoƙin da yake, sannan kuma wasu har suna bibiyarsa ma a channel da muke da su. To kar ku manta dai, idan kuna son bibiyar Dan Musa domin duk wata waƙa da ya saka ku saurare ta, to ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ita ce da mun saka kuma zai zo cikin wayoyinku. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta liking domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Tabbas ku jajirce wajen kun samu wannan waƙa ta Dan Musa wacce zai saka a 15 ga watan Jun. Lallai ku yi targeting, domin wannan waƙa ta fasa taro ce, domin shi kansa ya taƙarƙare ya saka mana wannan waƙa, yana masu alfahari da mu. Mun gode muku sosai da sosai, mun gode sosai.